Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shiri. A yau in Allah ya yarda zan nuna muku hanyar da za ku ɗauko dukkanin wani hoto da kuke da buƙatarsa a duniya. So mutane da yawa suna son hoto da za su ɗauko, amma kuma wajen da za su ɗauko shi ne ke ba su wuya. To a yau zan nuna maka wani application da zai baka dama in dai ka rubuta sunan hoton kawai za su baka ka yi downloading ɗinsa. Amma da Allah ɗan uwana, kafin na nuna maka wannan hanya ka taimaka ka danna wannan YouTube channel subscribe, kana ka danna mini alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo. Na gode. Mu je na nuna muku yadda za ku yi. Da fari za ku zo ku shiga Play Store naku. Idan kuka shiga Play Store naku, za a ajiye muku link ɗin wannan application a comment na farko. Kuna taɓa shi kawai direct zai kai ku Play Store, ku yi downloading ɗinsa. In kuka yi downloading ɗinsa, kun gan shi nan da kamar rariya a jiki. So to shi za ku zo ku shiga kamar haka. Don kun gama downloading ɗinsa, kuka shige shi, za ku jira ya buɗe muku. So kun ga bayan ya buɗe muku, ga shi nan a nan wajen search ɗin, in ka taɓa za ka rubuta dukkanin hoto ɗin da kake so, za ka rubuta sunan shi. Mu kamar yanzu mu rubuta form waya kenan ba, sai mu tura search. So kun gani gashi yanzu nan da muka ce form, kun gani wayoyi ne suka bamu, ga su nan duka, har da wannan mugun ma na ƙasarmu, shugaban ƙasarmu na gani. Tsaya kuma na nuna muku shi ku gani shi, ko ba shi bane, kun gan shi? Da shi mana so za ka iya yin downloading ɗinsa cikin sauƙi. Yadda ake yin downloading ɗin wannan application, wannan hoton da yake cikin application ɗin nan, da kaga hoton da ya yi maka, in za a ce kamar za ka ɗauko wannan, kawai nan za ka zo ka wajen nan, shi za ka taɓa, kana taɓa shi haka, shi kenan ga shi nan downloading complete. Komai yayi. Hanyar da za ka bi kenan ka yi downloading na dukkanin hoto da kake so da ka rubuta sunan shi a wannan application. Kuma don Allah kar dai ka manta da danna mana alamar subscribe da ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗora kowane sabon bidiyo za mu sanar da kai. Na gode.